kayya ga na fatarsu gemun ku bai ƙara muku komai ba a rayuwa. Wallahi ilimi ba zai higa nan ba. Ka riga ka ƙuna baka tsoron ƙauri. Wai tsaya abin da nake so da kai ina jatau. gannan Ka tsamiyar kara abin da nake so in kalla tsamiyar kara akwai mai ilimi kamata? Kai! Allah ya ji kan limamin. Saurara baba, Kaɗai ne mai ilimi. saurara baba. To. Baba Allah tsine wa gemun ka baba. Kai Kai ne baba. wallahi baba da gemun ka. Zan ci uwarka fa. Ka daina ce mun baba. Wallahi baba da gemun ka da garera. Kai wallahi wannan gemun naka baba. Na rantsi da Allah ga rago na auduga. Kai su wannan baba. Ni so wannan uwarka. An gaya ma baba. Kai duk banza ba za a ce ma baba ba. Ka zo kana tagara yara kana rawa a cikin yara. Menene amfanin tsufanka? Abin da nake so da kai da iliminka da hankalinka da lissafin ka bai kai irin nan ba. Kai a rayuwarka baka taba dadiro kamar so 50 ba. Na yi dadiro har na manta sunana. Aleka suna na fi 1000. Ina jatau. Baba, kai kana ji wannan Jatau, mata. inuwa ta tabbata a gare ku. Lahu a gare ku. Kai. Kege kaga bakin sa kamar bakin salansa besba. Eh? kai wai wannan abin ka dauke yi A ni dama ai na san me na daukar. a faɗi kawai Mahaukaci. kai ba ga bakin sa bane kamar abin dura kananzir Kege fuskar ka kamar an ja danko. Kai da Allah malam za ka je ka samu ka koyar da jahilai irin ka. Mu ilimin mu ya wuce lissafin ka, hankalin mu ya wuce lissafin ka. Wallahi idan aka ce na nemo jahilai a duniya, ƙaryan jahilai ƙaryan ku. Da kai da mato da jatau. ai mahaukaci baya ganin ilimin mu mun san faɗakarwa da Mato, jatau, ku ji tsoron Allah. Abin da zan gaya muku, Allah ba sa'an ku bane. Abin da nake so ka gane kuma ka fuskanta. To, Kai baka san ba ka da lissafi. Da a Legas ne a idan ka zan kashe sigarin nan wallahi ba kirjin ka ba. kaga ai za mu je Lagos din ko Za mu je baka Lagos. tsoron to ƙauri. biyo mu Idan kai dan Anan za ka iska gani ne ake cin mu mutum. a Legas zan za mu tafi Legas irara za mu hau mota daga nan har ille ibe har Kana- ma top kana- har ma har rubun kai. har eh ya je Lagos ya ce waye ne iko za a ce ga nan wannan shine ne kana cana iko ni kuma ni ne mato ajalin karuwai da yan daudi. Allah tsine wa gemun ku. Wallahi Allah ba sa'an ku bane. Domin rayuwar da kuke, rayuwa ce wacce take Da Allah daya kai. gara garera wallahi. Abin da nake Ka so san Allah yawa. ba dan kai mutum illa ne ba Ka ji turancin wannan abar? Ka saurari turancin ta? Na saurara. jatan ka matsa za ta ci uwarka Yawa. To ai kai ga nan talauci ya ci uwarka. Kai in banda kai a jawo ne in nema wa'azi. Ni kamar ni in nema wa'azi. Ka je garin baka gani nake sallar gawa. a to dama ku garin ku an ce fa akuya man ta wuce mata kunin kanwa Ƙarya kake. Ƙarya kake a garin ku ne. Garin da ake kurɓa man gyaɗa ne. Kai da Allah rubuce. La ilaha illallah. Allah yau. Kai, na ƴar mutan debere, dan ta biya mu ba ta gaba. To ai ko malam ba zai ce kiɗa ba da kiɗa. Sai dai ce ba ki. Wada wani ba ta wani idan ka ji wani baban lama. Ah, to ai ko malam ba zai ce kiɗa ba daɗi ba. Sai dai ce ba ki. Ni ba zan taka ba. Ashe ma mu magana da muke a he da bulkumi maukace? ai in ka duba ilimin nasa na yan tallan magani A kai ne dan tallan magani. Kai ka fi ni ruwan tallan magani. Kai nonsense idiot maza English prof koko dai ni are you no jahili. Eh, kwarai da kuwa. Allah ka san hazo mai na ta da aljani Ƙarya kake gidanmu ba aljani. Ƙarya kake. Kai da burish. Kai jatau durun uwarka. Ya ni ba zan taka ba. ka san raba da mun wannan zagin tun a ina a sha wata a sha bulala wani ya sha wata kamar bai shafa. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam.
Iko Allah. Ina wajen dabbobi ne a nan ai. Au, a kashe kana cikin dabo. Ai ina sallama. Hayya. Amta wata. Da ba sai an abun nan ba dai ko? Ya ai Wa dauko ta wurin. a Kai a dauna zama ne abun. Amma ko ba taburma ai mun saba. bismillah. Kake zama kan kunya? Da. Bel hedan na mali wannan mai tsafta. Ai ka san wai bakonka annabinka. Gaskiya ne. A dan Saboda abin da ya kawo ni na'am. magana ce mai muhimmanci. To. Saboda zance ne na ranar sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sallam na'am. Magana ce akan yar wajenka. Hafsat. Hafsat. To. Yawwa. Ta yi wani abun kuma ko me? A'a. To. To alheri ne. Allah ya kawo shi. Yaron nan Jatau. Jatau dai. Wani jatau? Jatau aminin Mato. To. Dan uwan Mato dai. To ina jin ka dai. Yawwa to su suka same ni suka ce min Jatau yana ya ga yar wajen kai na so. To ka san sha'ani na aure. Haka ne. Idan mutum ya matsa rabo ma zai karshe. To da dai kamar ba zan sa baki ba kamar ba zan shiga lamarin mace to ba mu sani ba abinda Allah yake nufi. Haka ne. Yake so ya wannan haɗin ko ya wannan haɗin. Zan ce to ba zan yi ƙasa a guya ba tunda kun zo ni kuma zan je in same shi. Mu ji ya za a yi. Idan ya amince falillahi alhamdu. Idan kuma bai amince ba da mai yasa ci. Haka ne. A matsayin ta na budurwa shi ne da yake da haƙƙi za a mata miji na gari. Haka ne. Yawwa. Ban katsi hanzarinka ba. Ni abin da nake tunawa ko nake magana a kai kullum shine Jatau duk garin nan ba wanda bai san tarbiyyan da ya taso da shi ba. Na zo na same su ai ya fi sau a kirga. Amma ba nuna musu wani damuwa ba to ka san shi soyayyen yaro da yarunya Gaskiya ne. muƙaddari ne. Gaskiya ne. To amma in har ra'ayi ne ni kam ba zan haɗa zuriya da irin wa'innan tarbiyya ba. Gaskiya guda ɗaya ce. Gaskiya ne. Kai ma idan kai haka kai daidai to amma ana so a duba wani abu. Saboda kaga shugaban mu ma gaba daya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaga ya umurce mu da maza mu zaba wa ƴaƴan mu uwa ta gari sannan ita ma macen an umurce ta zaba wa ƴaƴanta uba na gari to amma idan aka duba ta bangaren watakila idan aka yi saha akwai wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa nan ma ya ba da dama cewa duk mutumin da ya sanadin shiriyar mutum daya kaga kwatankwacin ladansa kamar ka kyauta da jajayen raƙuma guda 100 haka dai to wataƙila idan aka yi sa'a yar wajenka ita ce sallar shiryarsa liman ma mun ya yi min wannan hudubar to komai mukaddari ne kamar yadda na faɗa abinda Allah ya zaba shine namu ba abinda zan iya cewa kuma yanzu sai a yi ta addu'a naji ka zo ka gaya mun kuma nazarin da zan yi ba wani dogon nazari ba ne ubangiji Allah ya sa aboki ya zaman shince amin Allah ya sa kuma ita ce za ta zama sanadiyar shiryarwa. Amin ya rabi. Sanadiyya ta zama sila na shiryuwan shi. Ai ba za mu ki shi ba. Dan mu ne. Gaskiya ne. Duk guri ɗaya ake. Gaskiya ne. Kaga sai mu ji ai ta addu'a. Mu muna addu'a ita Mariya ta ringa addu'a Allah ubangiji ya sa ita ce sila shiryarsa. Ta yi karatu ai. Ta karatu. Alhamdulillah. Ba komai. Allah ya zaɓa mana mafi alheri. Amin ya rabi. Amin ya rabi. Amin ya rabi. To. Zan koma dama abin da ya kawo ni kenan. Wato ba komai ne yasa na tsaye da ke ba kawai na ga kin yi min ne kin haɗu shi yasa na ce bari in miki magana kuma ga ki da kyakkyawar sura wacce ina tunanin duk ɗan matan da ke ɓangaren nan ba za a samu kamar ki wallahi tallahi yadda kika san cewa daga wata ƙasar waje kika hauro gaskiya kin yi kyau na gode sosai amma dukiya gona ai ban kai ka ba kalle ka kamar jarumin nan na ƙasar waje wato sharukan gaskiya ka haɗu gaskiya ne na ji daɗin wannan kalmar taki saboda kin san an ce ai ita jarumta ba a jiki take ba a cikin zuciya take ko ba haka bane ba kuma a shirye nake da duk wata kulawa da duk wani aminci na soyayya duk wata farantawa ga na miƙa miki gaskiya ne na gode sosai kalamanka sun burge ni sun yi bala'in dukan zuciyata ni ma na ji daɗi sosai. Na gode sosai.
to shikenan. Amma da Allah ina so ki bani 11 ɗinki. Ma'ana 11ki. Ba 11 ba, idan akwai abin da ya kai 30. Kofin haka ma zan baka. Nagode kwarai. Ai ka fi karfin haka. Nagode da wannan matsayin. Gashi. To nagode kwarai da gaske. Zan kira ki. Ka samu tarbiyya cikakkiya wannan aikin bai dace kai ba kaji ko amma ka ba kai kaman shekan zu dan ma ba na gishi ba a je mage to ka bar ka da aiki kanka kai rantal a naira 50 za a aske maka kanka kaji ko banza aikin wuri banza ai abun kunya a rayuwarku ko abun kunya haka kullum kuke aikin banza aikin wafi ƙarya ke karanta hi tarbiyya ce ta ihe wannan zai maka zance wani abin arziki tun da yake a duniya 2000 bai taɓa riƙewa tahi ba har ya zauna ne muku ƙaryar wofi ƙaryar banza har rabu da hi kulawa ya bawa in kare da kasuwa ko sautu ba kai mata hidin banzan kula shi wato dan na ki kula ka ba ki magana ma hawa dogon da ce hawa da burgiya ne wanda idan yau magana minti daya sai dai kada guda ba san kunna ba idan da muka magana da shi ba na samun kuɗi kar ba dai ba sha bar shi Allah ajabu da gama ko do Allah in ma baka da kuɗi sai in baka kuɗin arziki sirkan zamani sirkan zamani sirkan zamani sirkan zamani Salamu alaikum. Dan uwa me yake faruwa ne? Wannan na. Me yake faruwa ne babanya? Wallahi ba na son na ga kowa. To ni ma da nake bayawa bare kai. Kaga kada ka damu. Ka gaya min menene yake faruwa? Wai ni za a ci amana. Matar da za a aure a ce wai ni za a ce za a aura wani san jaki gara. Yanzu ka ga yaran gidanka. Yaran gidanku su ne suka je suka raba ni da auren Lami Cokali. Ina son Lami Cokali sosai, so ba na wasa ba. Amma ka sa mun da za a yi? Ina da wata 'yar wajen yayata. Kana ji na? Zan haɗa ku aure da ita zan ɗauka ni in baka. Kawai a yi a wuce gurin. Dan yayana zan ɗauka in baka. Gaskiya na ji daɗi. Yabba. Sosai wallahi. Wace daga ciki? La'ila. Ka ganta. Tab. Ai babban yaya. Ai kamu ne ma mai kyau. Kamu ne ma mai kyau. Dan saboda haka idan muka je ka ganta, kaga surata in ta ma, shikenan kaga sai a huce gurin. Ka ji da Allah. Naje ka amin irin ta wancan ba. Ba ina. Saboda da zai ma aure.